ka taba kasa kafin a fara bugawa ka taba kasa kafin a fara bugawa wadai kuka mammawa ga wallon dubu nawa ya masu karfi ne dan na ga uban horo ne Alhaji Muhammadu Zurmi sai kuma jira sai ɗiba hannun dama kare ba ta ba kowa alƙara ma lafiya ba barka da ka zo lafiya barka da kayi yau lafiya alhamdulillah yanzu ga dandanan ku tsara ku dan yau lahadi ne a shabarin su na sandalila mai gajeren wando kenan daga bangaren jamus kuma akwai dandan 200,000 wanda mai gidan ya sanya ta yau za a yi shi wannan dambe ana riyawa ko bi ba Allah ya kiyaye ko iyayen huta har gaje rauni kaya ga dambe sai ɗaurin aure gidan ciyamar mako